Allah ya wadatar talabarin su ya tona musu asiri waɗanda kuma ake daukewa Allah ya musu canjin ninkin barinki don albarkan Qur'an. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Yau kaman 12 kenan ko? Ga watan 12 ne. Ga watan 9 shekara ta 2020. Yace 22 ga watan Al-Muharram hijira na 1442 na ranan Asabati ko? To Allah shi taimake mu cikin duniya da lafiya. Ya kare mu da azabar duniya da ta lafiya. Ya zaunar da kasar mu Najeriya arewaci da yammaci da kudanci da gabas da tsakiya lafiya. Masu kokarin ta da zaune tsaye gida da waje da wakilan su Allah ya karya su ya wasa su. Wanda Allah ya ba su karfin gyarawa ba su gyara ba Allah ya mana maganin su don albarkan Qur'ani. Wannan sura ta mutse muminai da maza da mata. Surorin guda biyu da talaki da taharimi irin zancen ɗaya ne. Abinda surorin ke bayani na farko idan ba a sakin mace ana cikin jin daɗi. Da dama mutane ke cewa ai na sake ta ne cikin fushi. To dama in za a bata ai da fushi ake batawa. Ko baka gane ba ne? Ko abokan zama daga ƙasa suna yaro sai ai fushi ya kawo amma ana cikin raha ba a yin saki. Ana rama hankali kwanci ba a yi. Kuma in kaga ko an yi a raha to an kulle ne a zuciya tuntuni an sa. Saboda haka sai Allah ke mana bayani anan ya kawo iza. Yace ya ayyuhan nabiyyu sai kira annabi harkan shi ma annabi yana yi harkan annabi sai aka ce ya ayyuhan nabiyyu kaman da aka ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati kalura idza qumtum ila salati shi wancan qumtum fatan nabi limali wannan ma idza talaqtumun nisaa shi ma fatan nabi limali ne nan gaba in za ku in kun yi shirin alwala nan gaba in kun yi niyyar sakin mata to shine ake so sai aka ce ya ayyuhan nabiyyu ya mai bada labari daga wurin Allah idza talaqtumun nisaa in kun yi niyyar sakin matanku to faqalli quhunna ku sake tu amma li iddatihinna lokacin da kidanye me idda a wurin mace a kai jini ta fita jini shi Allah bai sadu da ita ba tabbas jini ya kare tare da ita to ya sake ta cikin iddan ta ya kare tana cikin gidan ba jini tare da ita domin ya sake ta cikin jini sakin yayi ya kara mata kwanaki in tana cikin jini kaga tunda tana baka yi jini ba in ya sake ta lafiya lau ta kama iddan ta to amma in tana cikin jini ya sake ta kaga sai ta gama wannan jinin sannan ta fara wancan jinin to kaga ruku ya faru jini to amma idan malamai sakin yayi shi yasa malamai suka ce to wannan saki ta bid'a ne don bai yi ta cikin tsari ba amma bai sa kuma ta dawo kafin shakin da nake magana ko sai yasa ce idza talaqtumun nisa in kun yi niyyar sakin mata idza qumtum ila salati da wannan idza da wannan iri guda ne fadan duk hunna ku sake su duk idan ta gama jini lafiya lau tunda Allah ya kafada ta gama jini ya tabbatar jinin ta ya kare ta sai su je ciya jini sai Allah ya ce wa sul iddafa a kula da idanyen iddan tata ai ta san idda ma'ana jinin ta saboda haka in jini ɗaya ta yi jini biyu ta gama jinin ta ka sake ta to yanzu za ta yi jini uku in mai jini ne kuma jini uku nan ba kwana uku ake nufi ba yawwa ba ta wata wata ɗaya take sannan ta yi jini wata wata biyu take sannan ta yi jini wata kuma a shekara sau ɗaya take jini kaga ya sun duka shekaru Abdullahi ta sha wurin
kana da amfani amma na fadan dare yawa shi wannan yana kaiwa duniya duniya yake tafiya baki daya jama'a ni da sassafe zai kira ni zai fara mun tambaya ni sai da sassafe ko kar ya banyi ba kuma ka zaka mun sassafe wai ya gani a Facebook ya gani a ina ne nace aikin alini wannan shi ya kawo maka ana tafiya tare da ni wa ahsul idda ku kiyaye ma'ana hasu ku idige bai ce mata ba kai ka zaure ku aka ce ku idaye abin eh lalle jinin ta ya kare ni to zan su wattaqullaha rabbakum da ku je mazaka ake ku ji tsoron Allah ubangiji sai ce la tukhriju wata kar ku fitta su min buyuti hinna da gidan da su da gidan mata su ce dakin mata su ce sai ce min buyuti hinna a dakunan su su yi zaman su wala yahrujna sai kuma yi magana da su kada su fita ba bayan an take ki karki ce wa wa san da gidan mallam Ibrahim a a su zauna abinda zai sa su fita illa an yaki na sai dai in sun taho bai fahimci shekin kana gida bayan ta san an sake ka ta fita ta je iskantin ta waje ta dawo gidan ka wannan ba a da shi ba wanda da sun za ta fita ta ce adin na zan fita ka yadda eh wai yanzu ta samu rai ta fita ta je ta dawo bai yiwa a gidan za ta zauna wannan muminai ke in ka auri kristiyani ce ka an turana ɗaya za ta kwashe sifar ka gone ci ka wala ya kharujna su kenan kada su fice in kuma kuna sai ce illa an ya ce sai dai sun tawo bi fa'i ta da alfasha ta dai ba wannan riska a zo gidanka wannan ta zo gidanka wai tana gadara yanzu tana da dama Allah ya shedo ka kore su ji waje wato ka wancan hududullahi iyaka ta Allah dokokinsa kenan wa man kai ko ita ya ka anda wanda bai kesa da hududullahi dokokin Allah fa anzala man nafsahu ya ci kansa Allah zai ce la tadri ba kai sani ba la tadri madan kima ba ki sani ba la allaha ana kauna Allah yahudi su ba'da zalika an sake ta daya ta gama jini sai Allah ya ce to sai ki san da dare miki kuma tana zaune a daki jinin ta kuma duk wata daya tana jini so daya duk wata daya tana jini so daya kaga wata uku ce shi yasa kace a'a ita wanda ba jinin kwata kwata saboda karantar aure an mata kankananci ko kuma maman su malam Aminu ne aka aura wanda jinin ya yanke auren buta to sai ce wata uku auren buta sai Allah zai ce la'alla Allah yuhdi su ba'da zalika amra ba haka ta ado ba sai adon da ta dora gogoro a gaba Allah zai ce to da haka kike kullum an samu matsala ma ka ji gogon na ka kai nake ji فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنكُمْ وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ ذَلِكُمْ يُوعَظُ بِهِ مَن كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ ومن يتق الله يجعل له مخرجا جبا ويرزقه من حيث لا يحتسب جبا دي ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا يا فتى مكة ميكايا ya fita kai daga mabuzanci ya nuna maka titi saboda ka saki da fushi ake yi amma in an yi aka zauna aka nutsu eh to yanzu jinin ki ya kare yace to sakin ki ya tabbata to kuma sai ta koma ta zauna a ɗakin ta Allah sai baka ma ɗakin ku guda ɗaya ne to da ɗaya ita ta yi ta kwana akan gado kai a tallahi kana kasa kuma za ka kwanta sai ta sha ado ba wai gida daban tana wani riba ma dole ne Mustafa dan shagan sarki ne da dawo shagon ako in kana da shagon ba ku ba wani arusa shagon mu je da shagon da za ka koma zai gina mana wanda ya fi wannan kyau ka gane sai Allah ya ce fa iza balagna
da su yake magana idan sun isa ajalan hunna ajalin su eh to jinin ta tana yin jini uku duk wata tayi wata ɗaya duk dai ba ku daidaita ba saboda zafin ranka wata na biyu ba ku daidaita ba to ai kaga tashi wata na uku tana jini ran nan sai aka samu dacewa aka daidaita ka dawo da sai da kwayan ka karbe da hannu biyu ai kaga komai yayi daidai sai Allah ya ce fa amsu ko hunna ku rike su bi ma'rufin da alheri ba wani hikidu kuma a manta da wancan idan kuma ka san ba za ka dawo da ita ba kai ka shahara a fari ko hunna ku rabu da su bi ma'rufin da alheri ko kun haihu ko ba ku haihu ba kowa sau ka lafiya idan an zo za a dawo wa ashidu ku nemo shaidu zawa adadin ma'abota aje magana daidai kuma minkun daga cikin mu'minai wance mun rabu sai ɗaya ne kai ma ka sani Aliyu ka sani Kabiru kai ma ka sani wani ma ka sani to yanzu ya komai yayi daidai yayi daidai to Allah kiyaye na gaba ai dama zo kai dama kai ne da laifi yawa kai mai jara an san duk laifin naka ne ai hajjiya aka dai kowa san ta da hakuri sai ta ka haka in an ta da kace to kai ka san mata dai ba wai wani abu bane na zuga ne duk ku zauna lafiya domin yanzu da an ce ita ne sai ta fata waqimu shahadata kuma ku dai da kara a ce eh ne mallam aminu kace biyu ne sai da sheda lillahi ga Allah to ka zo da cha to a ji Allah ya mai da cha to kuma ku ku yace mana a a zalikum ka ji karatu yu azbihi ana muku wa'azi ne da shi mai wa'azi shine Allah man kana duk wanda ya kasance yuku ne ba da gaskiya billahi da Allah wal yawmil akhir da kinin karshe irin wannan harka zai yi na Allah ومن يتق الله وند يدور تورر الله يجعل له مخرجا زي ما سما فتا ان يتداو ان كرا متان كيركي ان متا غرغدي ان متا غرغدي تتي بالله الذي يوم قنا جدن تشيكن تدي بك عندي تتل انت جت شكر بكو بتي اوري با ايتا تنا با كو ويرزقه الله سي ازكا شي كان ويرزقه هابا ويرزقه سي الله ازكا شي من حيث تكن دما لا يحتسب aje sun da kai wani je ga irwa ne ga gauri an baka a shago kake to ga gida nan ma kyauta ka zauna baka da jari gashi yace wa man ya tawakkal ala Allah wanda ya dogara ga Allah fa huwa hasbu ba kai kade fa bari in kai ma aka zo aka ce ka dawo da ita kace ni da nake fa sana fita mai gidanka da kake gadara wanda shi mai gidanka sai aure ta kai ko sai da gawayi ma ba ka samu amma ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah haqiqa Allah baligu amri dukkan wani al'amura Allah ya ishe mu abin ya san yadda zai dabe kan ja'ala Allah tani Allah ya hada ta ya sanya li kulli shay'in komi kadaran yana da position والله يأذن من المحيض من نسائكم مجرمة إن رتبتم فعدتهن ثلاثة أشهر واللائي لم يحض وأولات الأعمال أجلهن أن يضعن حملهن ساشي ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويحضر له أجرا تعجب بيان القرآن ده وانت من رسالة يجي da wanda mufara daga kasa da wanda mai iziya yayi da kai nake dan mazhaban maliki da wanda mai risala yayi da wanda mai askari yayi da wanda mai aqrabul salik yayi da wanda wane ne muqabilan gashi nan dai daban-daban suka yi ga gaskiya abin anan gaskiya abin gashi anan wallahi jam'in mata ya kisna wanda suka ɗebe kauna min al-hayd ta tsufa wata daga 60 ba haila wata daga 45 ba haila sai dai zare ido ta bushe min ne sai ku na matan ku ba hana ba su da aure amma ba haila in yau kamtu in kun yi shakkan hailan su fa idatu hunna salasu ashurun wata uku kawai na sake ta kai wata uku
da zauna wata uku ba ɗan kawo hari ita ma mata kaya tana zaune wata uku cin wallahi waɗanda kuma Qur'an lam yahid ba ta taba ma haihuwa ba saboda kankan dinta ita ma salasatu ashhurin wata uku jama'a bayani ya ƙara koyo ƙarfi ina wani kuna gumi bin jebe da jebe kai ma da san kace ba ku da Qur'an wai sai an yi gani na ilani ina wani bayani da yake wannan ka san jinin matarka ne to shi kenan ta gama jini ce an sake ki mai jinin to zauna irin wannan rebul kwanaki wata jini uku shikenan ya ƙare wacce ba ta jini gaggon Aminu in an sake ta wata uku yar Aminu karama da aka sake ta ba ta jini wata uku tell me your problem my friend da yanzu sai wai risala ka da wani ai ba gani ta ni kana ba zai ba a'a ba abi bai Qur'ani ba ko yau ka je ka sai tafsirin Abu Bakar Gumi wanda ba sharhi sai ka san Qur'ani wanda kafin ya tafsiri gundare ka dauke shi sai ka gano Qur'ani ba ni bishirin ba kaman da sa ga malafiya sai ce kuma wa uladul ahmal wanda ke dauke da nauyi masu ciki kana da ciki ta kunta ma mutun tsiya sai Allah ya ce to ita ma tana da saki kada dauka tana da ciki ba za sake ta ba yau ka san kana da ciki sai ta ce ta kunta ma tsiya yanzu da abin da za yi Allah ya ce ni ma ina da abin da za yi ajalu hunna iyakan auren su ya kare idda an yaba ana hamla tana haihuwa shike yadda ka kare tana haihuwa tana sarki an ta haifi mai rai ko mara rai yadda ya kare yanzu duk Qur'ani da yi bayani wa da Qur'ani mala Muhammadu na ai Qur'ani ya dama bayani ya tabbatar da kanta ki bayani da kulli shi fusilat ayat kuma ko da wani yare aka maka wannan in kai ibo ne dan wasu mala bin bayan ne dan mala ka ga ne dan wasu ayatul lahi duk komai yayi bele ko ikurani waman namiji ko mace ta kallaha yaji tsoron Allah yaj'al lahu zai sanya ma dan adam min amri al-amri da sayusuran da sauki in an bi dokoki shine ake zama Qur'ani zalla zalika wancan amrul lahi al-amrin Allah ne anzalahu da ya saukar da shi ilaikum zuwa gare ku waman yattaqillaha wanda ya tsoraci Allah yukaffir zai kankare anhu gabarinsa saki a cikin mummunan aikinsa wai yanzu da huwa Allah zai girmama lada to ya bashi Allah hakan aure ne wannan magana to an kenon na min alizu zakatum min wajhikum wala nadu shi ka baka mu kan gida ba fi alayna ta yawala mulahum mujiddi wa ina rabbana lakum fa anna udura wa atamiru baynakum bima wa anta asartum balatun lahu ukhra yujik ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد قصر يسرا gaishirka ya tabbiya ya tabbiya ba tare da wahala ba ya tabbiya ba tare da wahala ba Allahu yace abdilu hunna ku zaunar da matan nan da aka saka min hajjika inda zakantun kuke zaune min wujudukum daidai karfin ku da ba daki bi kuke ya ce ka amma kuna gida walwala tana da dakuna 33 bedroom ka bada da kake ce sai ka dawo ka san aiki kankani kai ba mu ne gida inda kuka samu kaji Qur'ani ko ka kore ta don ka gyara ɗakinka ka kawo wata aiki askinuhunna ku zaunar da su min haisu ta inda sakantun kuke zaune ne wuji dukun daidai ƙarfin ku wala tudaruhunna kar ku cutar da su
lutulai duk kunta da alaihin da akan su ka san ita gogar ko bai durin ka ba tana da dakin kwanan ta da dakin kwanan ka ga dakin kawaye ga dakin sauka ga tona daban da masu da ka take kace a bata daki daya Allah ya ce karka mun haka doka ce wa dan can banza sai dan haka to yanzu duk wannan baka gane baka biyu baka gane wannan bayani baka ce wai sai ka je ilmiya sai ka je risala wannan magana bai fito da kai fili ba ko a wanda kake ma dauka cewa kai kana irin GRA din nan kana da wani gida mai kyau can a dan mami kusa da inda yan fashi dan gwan su ma da wani ne ke din nan kamar da ita wurin a ba da ba inda kake nan nan za ta zauna ta gama iddar wa'in kunna in sun kasance wa'anda aka saka ulati hamlin ma abota nauyi ne suna da ciki fa an fiku alaihim na ai ta ciyar da su da cikin haka sai ƙarya asibiti an ce kaza sai wane ne dukkan hakuri in dai ma ƙaryar ne haka kuna rabuwa matsiya ce ya ƙara tsiya cewa za ki hatta ya ba ana hamlahun har su jifa aje cikin ka in ce dai an haihu magana ya ƙare kuma ko ya ƙare Allah sarki fa ka bi shi ka ji daraja ka sake ka la fa in arba'ana lakum idan sun shayar maku kuka bi su shayar maku bayan ta haihu ai ka san ka sake ta ajin to yanzu shayarwar ma sai ayi ciniki tace yace za a shayar maka da kanka da kuma mu gashi da kan nono ko ne wata dubu a shi tace ba za ka iya ba dubu biyar dubu goma ce kai makafin ba zai ana zaune sai ga matan kasha da shi ko dubu takwas takwas ma zan yi shi kenan sai a baka fa su wannan ujira kun Allah ya wa atabiru bainakum ku yi mutin shawara wa atabiru shawara wa shawir bainakum bi ma'ruf alayh kin san dai matsayi na dai ne atilla sai na je ne goyi dare ki maje ina san kan a wata zan samu dubu takwas dan zaki ba su ba ji dubu uku uku wata zan daure ta ce a sai dubu takwas kuna cikin jayayya wa in ta asartu idan abin yayi tsanani tsakaninku fasaturu duk lahu ukhra ya kace a ai matan ma ka ji hara da matan ma ne ma ai suna jarwa to ku ne wasu so su jar ka biya kudi no problem wai shi ma wannan duk baka gane ba akwai kunci kenan qur'ani dan tamba ba za ta iya ba ta ki da gangan ta dora ma kai ku ka san da baka da kudi tun da baka da kudin sai nemi wata kawai ta zo in an samu ibura ne ma zai da kawai ya ga kai ka baka jin ibura san ka na jin ibura fasatur dikuna ku nemi wata mai sharwa ukura daban ba uwar ba shi ma duk baka gane ba Qur'ana da dubule yake Allahu ya ta'ala yunfik zu sa'atin ma'abucin yalwa ya ciyar min sa'atihi ai wani in ta ce ma dubu 20 sai ce dubu 50 zai rike baki duk wata abin ya sa kuma ga wani ga binci ya to ina zaki zauna wuri ba abin nan to za a dauki haya za a bara wa man ba ka ji ai zai gaya maka shi wa man qudira alaihi wanda aka kuntata a kansa ka ji ai bi ma'ana wa man qaddara alaihi ai wa man qudira alaihi rizqu wanda aka kuntata masa cin abincin sa da gari ke samu la ilaha illallah awa wai ka ce qur'ani ba bayan shi yasa in naji haushin ke zagin ubanka qur'ani ba bayani wannan afili yanzu wannan akwai wani yare aka yi yanzu akwai wani dunkulan magana dunkulan ne wa man qudira alaihi sai ce ma rizquhu abincin sa abinda zai ci wahala yake fa yun fik ya ciyar ne ma ta Allah abinda Allah ya bashi sai mai saki wayar da shi yace ha la yukallifu Allah nafsan Allah bai tsora ma numfashi illa ma ataha illa ma ataha ko ba ka kaga wani zo ci a zai tire goma ka bari ya tafi duk bayan ya tafi sai to ko mun da yin ba dari biyar dina ko dari dina kai gaba din ka karfi da dina in kaga da ka kai wa gida ka ga makan ka tauran asiri to in ma ka ga wani lungu ka cika sharuwa kai tare da ka wuce gida kawai idan ka ga da rabe sai da ce hudu ne inna lillahi wani ya ji ya ji yadda yake malamin mu sai dai bar mama abba da tayi wai kulli yace a masallaci yake
yukallifu Allahu nafsan kaji Qur'ani illa ma ataha Umar jikko Allah jigan shi mun je Abuja da dan shagan baban wannan gurin Umar jikko sai ga wani tun daga Maiduguri na neman Umar jikko yace kaji Maiduguri wannan gari mai ce kago ina ku bace zaliya nazo ka duna shi lafiya yace a maganar ta karanka ne da kai na shugaban kasa ga abin da muka yi yace to kuma gani barin gama da abokina sai ce Allah garba yake jiwa ta kirki kina ya je mai duguri ne ya ce yanzu ya ma zan iya biyan kudin hotel din shi da wannan sai nace masa a ai ya ce la ilaha illallah nafsa illa ma ta sai ce babu alqur'ani sai nace ai da alqur'ani da gindin abin nan ka sai na dauko wa kai daga zuwa ki baka ga komai anan ba nace alqur'ani da gari na bude ya gani ya karanta yake a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nace abinda Allah ya baka ka bashi illa ma ta Allah ba zai dora ma numfashi ba wata wahala sai gobe kuma ba za ka zauna har abada haka ba sai ce sai ya ja'alullah da sannan Allah zai sanya sai ya ja'al present continue Allah zai sa ba da usrin bayan wahala da gumi da kanani yusran sauki zai wannan ma ai addu'a laqabi ne na addu'a ku je wurin su gadi da malam zakariya akwai laqabi akan wani kana yi shehu ga budi sai ya ja'alullah ba'da usrin yusran sai ga sauki wani na kallon ina gani ko zai tambar da yayi sai kada wala yum gare yadda ha no da ya kai wala yum gare yadda azza ala amr rabbia wa rutni fa sabana mujaddid وكأي دياوا من قريه برني من قريه متانن برني اتت تي جرمان كاي ان امن ربي تاكي كربان ساكون اوبنجيجين وكاي دياوا من قريه متانن برني سنا جيجي دا كان اتت تي تاواي تي جرمان كاي ان امن تاكي كربان عمرن ربيها اوبنجيجين برنن اوبنجيجين ورسله ده منزلنتا يا دان جانا زي ما كبرت اكا تيغبا دا غادا mai kalanguna yi ana ta ana talle ranan da muka zo fa hasabna ha sai maka mata hisabi hisaban hisabi shadidan mai tsanani shine yanzu yake faruwa a duniya wa azabnaha muka kona ta azaban kona nukuran abin kiyama in ka gamsu sai ka kauda kai fa zaqat ta dandani wa bala masifan amraha al amr wa kana aqibatu amra karshen al'amarin ta kusanan ya zama wata bewa a addallahu law Allah ya shirya musu azaban kuna shadidan mai tsanani banda ku qulna al'alima bil ladina amanu gashe kame qala Allahu ilaikum dhikra gashe رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات يذكر جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أذن الله له الغفا الله يجب أن تقول الله بني دكي دكي دكو دمو يجب أن تقول الله amma sai ba mu ne position matsayi mai girma sai yace ya qulul albabi ya masu kaman sel masu hankali ya qulul albabi masu hankali in kana da hankali to ka dawo wurin Allah mahaukaci ya bar Allah sai kira masu hankalin yace allazina amanu baka ji dadi ba allazina amanu
fattaqullaha ya ul albab ya ma su hankali ku ji tsoron Allah suwaye alladina amanu wa'anda suka yi imani don haka wani dunya ajeje mu ya su allalle yayi wani rawani ya kage wando dan damfara wannan bai kare bata maka ne ko ya sa damfa uku da babban riga ga alkabba ga sanda ga wani dan kwaya a gaba sai na ce ku gafara wannan ku tafi tsoron Allah rabu da wannan harkar banza hadisi sahihi kamar hadu da shi a gidan Abu Salam kwanan muka kai ta wuri ɗaya kowa ya sa takunkumin banzan na barki mu biyu da shi yana zaune sai gama aka ce minista ne ya shiga can sai shi gaban kasa rakon sai muka fito ya ce minista ka ko san wannan ya ce Sheikh Usman dan wuce ko baka nace eh ne na san kaman da kake ne mai ashe ka gane kaman da kake ne game da rawani da kayan ma'aukata din nan kaza saka ma lafiya nace ai ni ta bara gani ba amma ina da jirgi a za a ban fili sai da zai zuwa sabbin lafiya wannan rawanin ka san da kai rawanin ka bar wannan sajan na banza to shikenan ka sa lalle da an ga ka kar maka la to kana da ma'aukata san ko ni da nake bukata maka taka ni a taki na sama taka ni magana ce mai kyau wani yake ba billahi da kyau yake ai kudi yanzu wanzan ma da ban yake na zo sai a gyara a sa mani mai fa kai ka aje mun kura kade ya maka ya ishe ka Allah garba mu da talauci da jirman zaki kafira tare ku yake gana bi ko fatta kullaha wace Allah ya kunul albab alladina amanu billahi wa rasulihi wa nuril ladzi anzalna sune masu hankali duk wanda bai gane qur'ani wato mahaukaci ne mahaukaci ne anzalallahu Allah ya sauka ilaikum zuwa gare ku mu'minai zikiran wa'azi zikiran tunatarwa waye sai tunatar rasulun wannan manzo Muhammadu rasulullahi ya dalu wanda yake tilawa alaikum akan ku ayatillahi dokokin Allah dokokin kuma mubayyinati mai bayyana dan wuta da dan aljanna la yukhrijal ladzina amadu dun wannan dokokin ayoyin manzon ya fitta wanda suka yi imani wa amilus salih wanda suka yi ayyuka na kwarai ya raba su da minas zulumati jahilci kafirci ila nuri zuwa ga haske Allah ya Allah kuma na arzikin haka wa man yu'min billahi wanda ya daura imani da Allah wa ya amali aiki salihan mai kyau yudkhiluhu jannatin Allah zai daura shigar da shi gonan naki ta jari wanda ke gudana min tafi a karkashin ta al-anharun qurama khalidina za su dawoma fiha shi Allahumma arzuquna minhu abadan har abadan kada a hasanallahu Allah haqiqa ya kyautata da ku ga dan adam da ku ga mu'mini rizqan abinci mai kyau اللهم الذي خلق السماوات ومن الأرض مثلهن يتنظر الأمر يتنظر الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير mu daga Nijar malam Umar bin Nasar yaron sa yayi hadari bai da lafiya Allah ya bashi lafiya wanda kwanci yaron sa ya rasu din Allah shi bashi lafiya Allah ya warkar da shi Allah kuma ya ba uban dangana na hakuri mai kyau don albarkan Qur'ani kuma waɗannan da ke mana sace sace Allah ya mana maganin su cikin lokaci don albarkan Qur'ani don saka an ka duba maka man hannun mutum ɗaya yake yi kullum saboda haka ku kuma idan an kafa dokan ku kuke yake ba shi mai kula da abin hawan shi kansa ma bai ganin gaban sa sani ne idan wanda yazo ya aje masa dan dari biyu sai ya ce to ajina ka da ina gani kai da kaja kai jabe bai gani ya kamata ku hada kai ku gyara ku sa doka ku sa ku taimaki kanku da kan abin hawa ba na wasa bane a kowace marra tun jiya tun zamanin tura har yau kudi darajar ta kana garka ce ba kaman jiya bane ah to kaman jiya kai kana da shi ko kana da shi kullun kudin darajar sa karuwa yake ba wani nefa ku tsaya ku daga Qur'ani ga malam Ali nan Qur'ani zalla zai fita waje ka san abin sai da kamu idan shekaru ayaburi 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 isbiru isbiru wasabiru warabidu shikenan ga malam Ali nan zai shige ai ka san shi da lebar fa kamun ke haka za a kaje wutar kawai ba
kuma duk wani mai aiki a wurin ibada ka gode masa da an cire ka an kawo wani wannan bai yi yanzu da mai sunan baba nan Usman wajen kashe wuta tuda da inji dubai zuwa sannan idan an canja su sai ka abin ya gara ka dubi ku ke ne waje ne Allah kira sannan nan ko ni na zo na samu shi ya shi ka kara okay ne su Musa kuma bata inji shine aikin su in kai magana su ce wuri kaza ne yace kuma ƙarya ne to me ido ɗaya ne zai gyara maka injin ban da yake kai yace Allahu Allah allazi shine ya khalaqa ya halici sab'a samawati samai bakwai sab'a samawati samai bakwai wa min al-ardi qasa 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 mislahunna yadda sama take bakwai haka kasa take wannan aya ne ya tabbatar saman bakwai akwai kasan bakwai yace a wa min al-ardi qasa ma mislahunna kwatan kwacin samai bakwai kai ka san ko akwai tafiya ya tanazzalu al-amra na saukowa bainahunna tsakanin kowace samai kowace sama akwai umurnin mu da suke turowa a bauta kamar litalabu dun ku san fa anna Allah haqiqa Allah ala kulli shay'in bisa dukkan komai kadiru mai yawan iko wa anna Allah haqiqa Allah kar ahada yake wayu bi kulli shay'in dukkan komai ilman ba abinda Allah bai sani kai dai kai kokari ka san abokin gaban ka shedan idan Allah ya nuna maka abokin gaban ka shedan kuma kuka kulla da shi to ka tsira idan ko baka kulla da shi baka ce malami ne abokin gaban ka dan gungu abokin gaban ka Muhammadu mai shinkafa abokin gaban ka Ibrahim ka zaura abokin gaban ka Aliyu ciya kan abokin gaban ka to duk baka samu abokan gaba ba don su za a iya tara su lokaci guda ku yi sulhu ki ko ba za ku haɗu ba da ku yi sulhu ba inda za ku haɗu ku yi sulhu ba shi shine kuma babban mai yi ana kabari yace Isaka kana fice ce je kai zan an mutu a zuwa gaban ku ana gobara ana ɗebe kayan bayan Allah wahala dauka kai ga Allah ba mai ganin ka a to ko shine babban abokin gaba shine zai ce ayi tsafi kawai kwana nawa ne zaka tuba ana gama tsafin abin bai ju ba a kashe ka to kaga ko baka da wani maki yace fataki duhu aduwa ku rike shi maki da sosai makin da sai an je ma lahira in an zo ce zo nan in zaka shige sai na zaka tsaya nan yace baka san Allah ya kira ku da Qur'ani ya turo annabin sa kira na gaskiya ba kuka watsar sai yau ne kuma ni ne zaka shiga kai shiga kawai ina zaka shiga ashe babu maki sai Iblis gaskiya kasan mutanen mu mutanen su Malam Husaini masu ina Malam Husaini ya gudu idan aka zo aka duba kasa a ce a ya rasa zauna haka ba su nan su tabbas billahi lazi su ma sama ila wayan nan sai kasan su su tabbas kuma kasa kake gani kasan su in zaka shirya sai ka shirya da samu zakaru babbaki guda goma sha biyu da jajaye goma sha biyu da kashi a sauke masa Qur'ani a'a ba mun da fita yi kuma baka da maki sai shi Allah kuma ya baka falaki da nasu dun ya san shi kuma dun gwanintar sa sai ce allazi yuwaswisu sai ce fi sudurin nas sai ce kuma minal jinnati sai ce kuma wannan wanda ke sa ya shakka a cikin zuciyar ƴaƴansa aljanu da ma mutane kuma yace ma al-khannas wanda yake in an ce khannas kamar tauraro a sama yana tafiya can sai ka ga ya shiga duhu zaka haje gani shi ba haka shi dan yake idan ya sa kai barnan ka kare to sai ya tafi bin shi kuma ce sai mun hadu na gaba a tabar zama to kaga wannan shine makiyi na ƙarshe ya sa mace tsafi ya sa namiji tsafi ya sa malami tsafi ya sa wannan karya a kare kaf rana ta yi tsafi duk wa'azin su za a maka wannan shine wa'azi in ka kama gaba da shi ka samu lasin zuwa aljanna
in kaga mutun na damfara shi ne kaga mutun na zina shi ne kaga mutun na ƙarya shi ne kaga mutun na kashe rai shi ne in kaga mutun ya ce ba sallah shi ne yanzu duk shekarun nan ana zuwa maka ana jifa su kaga ya ki mutuwa ana jifa ma an tsara ma jifar ma ka san jifan san ma jifan inda yake ba sai shekaran da gullabu ya kwashe mu muka je aka aje mu ga mu ga shi muna zuwa sai wannan ce alhamdulillah nace ya shiga wurin jifan shekaran nace ai ban taba ma ganin wurin ba na taka da kafa ba ni sa na je na ga filla filla manya manya na leka na leka na leka ba ga shi ba a to da ma ina san mai shi ranan jifan karshe gwamnan Bauchi wannan da binan jikan Sardauna sai muka jira maka zo wurin sai ba fulata ne dan uwa ne ya zo da jajayen zuwa tsansa cikin abin nan sai kwashe ya dubi na farkon ya watsa maka ba sai jikin sa dan ce mallam kwaka ba fulata ne sai aka maka fulata ne daidai su raba maka kansu ba ya yi minista sai ya nace su raba maka kansu mutiya ta lalacewa ne ni ban fahimta na zo ma na kafa ina ta kallon shi to akan me rai ga kada rabbi a'udhu bika min hamazati shayatini wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun a'udhu billahi an akuna min al-jahilin da ka je ba ka zama jahili da ka je ba ka zama jahili billahi Allah ya san ƙarya ne ba wurin bane duk qur'ani kuma ba shi abinda qur'ani ya kira a haji ka san ya kira Ka'aba ya kira Safa da Marwa ya kuma kira filin da za a zauna kuma ya kira Arfa kuma ya kira Ashi ya kira kuma Hadaya ya manta Hadu da nake kaba da wazi zama za ya girma dan gari dan Qur'ani duk ya kira ku dole dai kawai kai ta ji ba mun da cin shekaran farko da kawai maza ana zuwa ga wani ba da riga an faka marhanci pop kana ce ba Allah mata ji da malam Adamu na can barbarna mai jirin bazan na ce sai kun dawo ne nayi makka tun da na ga an faka ma wannan hanci da na moto na tafi a tun da kaji Allah ya ce baki an yi wani minista an ciya man nan na damun bala kan wani dan musulun dan alhaji musulun mai kusa mata ta je sai na ganda sabon sadaka nace don Allah don annabi kakke dake je wurin jefe jefe ashe da dan ta kira mallan hayana mallan hayana mun na da zango tace wannan waye aka ce dan mu mace ce zan je billahi allazi da taje daga durus aka fito da ita dan za ta bin dan tanne da na ganda sai ya haya shi kai shi kai shi asibiti ta fiti tara wannan baflatan mallan sale wannan caccen na banzan wannan da shi da Yakubu Musa shekara kuma a sume aka dauko su da wurin jiba akan ne wala tulqi aydikum ba abinda Allah ke so kamar rai ba abinda soja ke so kamar rai shi yasa soja yafi kowa san rai baya kai kansa ya tabbuba anan ya kwanta anan ya makale anan yana kare nan ne wala tulqu bi ayyikum ila tahallubati guda ɗaya ne fa abin da an cire shi shikenan ko da aka ce malaman duban ne ku gudun kana da wani aiki ne banda duban da ke bugan banza eh macen da aka saka da sarbanci eh inda ta a sai ta haihu ai wannan ma yafi dadi a ce watan ta uku ma da Husaini ya sake ta kuma a ce sai ta shekara da take haihuwa da ci da sha da sutura da komai da rashin lafiya a ce ma ya ta ce ai kan nan da lafiya da dai da illa huwa eh ta ce wa ki ce asibiti an ce kaza an ce sai ki sha madara mu je ko kota lokaci yayi bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nabiyyu ma allahu aka nake so wallahu سورة التحريم كانت سورة ما تحريم
manzon Allah ya haranta ma kansa abinda Allah ya halatta masa saboda gogaye saboda gogaye kai da kake cika karfin mata aje gidan abuwa annabi Muhammad ko baka san matsayin annabi Muhammad bane Allah fa ya gafarta masa ma ta kaddama min zan wa ma ta akhara wace mu ni'matahu alayka ko baka yi bane an gafarta masa kuma aka zabe shi matsayi daga kanshi ba annabi daga littafin da yazo da shi ba wani annabi in wanda ya shiga jirgin sa ya tafi aljanna wanda ya shiga shine da akhara kaga ne to sai Allah yace ya ayyuhan nabiyyu ya annabi ne bada labari daga wurin Allah sai kawo lima azinta lakum lima tuharrimu kalba lima ba lima harrama ba a lima tuharrimu lima taquluna aha lima tuharrimu duk me kake harantawar ma halallahu laka abinda Allah yace maka madara halal ne kuma da ka haranta shi ba tabtaji marzatallahi bane a tabtaji kana da dan marzata yardan azwaji kama ta ba matar ajina ka ta buƙatar mun mallan uban ka ma ta buƙatar shi wa'annan na ga ma sha'ir wata matan malamin musu malamin mu mai kuɗi ne na allo ba matsayarci bane bai kasuwanci shi da ya daga shimfiɗa ne sai ka ga su dulluka billahi lillahi mal ibrahim mallo idan yake masallaci sai mu daga sai mu ga sunan mai wakan zariya ne wayan duk wanda ka kuma ka fata zai ga kuma bayan mai daukan shi fidan buza ne alaka radio ba mai dauka sai abin da mai balaga ba dan shekara bakwai sai a kai ko sai mu zo mu aje kana ajewa yana ba kudi ya kin sai kaje sai yi ba yasa zuwa sa kawai amma ya tashi ba sa'u amma yana cikin daure yana karatu akwai kudi ya gudu amma matan ba za ta bari ba sai rana ya fadi sannan ta ce baka in an ce mallam ya ce a gobe dai za a yi kuka banda ya kaji mani a ibi an yi malam Abdulsalam ya ƙara kowa ilimi da farin jini da farin jini bakar shi ma haka matan tana ya ce a ku bari ta ci kasuwanta ba mu nan ba za ta ci ba kuma sai da ya tabbata to ga annabi Muhammadu dungurum maluma suka ce kafin in baka karatu suka ce yana zuwa ɗakin ɗaya daga cikin matarsa ne ban ma kira suna balle ka ce in ta je ta sa annabi ya zauna ta ba shi zuma ko madara ya sha da kyau ya daɗe ya ji daɗi suka ce ran nan sai ga ce sai je wajen ƴar sayyidina Umar Hafsa ta ce wakai in ka je can me kake ne ya ce an je zama nake ta ba ni zuma kin santa da zuma da kayayyakin daɗi da sauransu ce kaka ƙara sai ce ban bari ga miki gaskiya da yau kam ba zan ƙara ba kuma na roƙe ki karki gaya ma kowa ka ji ni da kyau ba karatun kafir ba ne na zama maluma na kara ita ko da ta tashi sai ta je ta gaya ma Aisha ce to yau dai mun huta mun huta ya ce ashe zuma ma dama take ba shi to daga yau ma ya ƙare ka ji ruwaya ta ɗaya ruwaya ta biyu aka ce na biyu yakan zuwa wajen Maryatul Kibdiyya wanda ta haifi Ibrahim Mu'azzam da kai nake yi in yaje can tun da bai wace duk lokacin da yake so ya sadu da ita sai sadu da ita in ya sadu da ita sai su yi wanka su ta ka ce to kai idan ka je ka san kai ne anan malam a a wurin su madan sunan ka kai ko kana musu ne wani gada zai ka daɗe kai shi ai da harkokin da muke sa kakka kara to duka wannan labari da na maka Qur'ani bai faɗi irin wannan labari ba ya suke ta annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne sai yace tabtaji bidar marabata
yardar azwajika kaga mata da yawa wallahi Allah gafuru mai gafara ka tsanga ka rahim mai jin kai an yafe maka an yafe maka ba wani problem فَلِبَرَضَ اللَّهُ لَكُمْ وَتَعِلَّكَ عِيْمَانِكُمْ وَاللَّهُ مَوْلَاكُمْ وَهُوَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ فَلِبَرَضَ اللَّهُ لَكُمْ أَلَّا يَا يَنْكِمَكُمْ إِذَنْ كُنْيُرَنْ سُوَامَا أَكَمْ وَنَا أَبُوْ أَلَّا يَا فَتْوَ حَيُّ يِنْدَى كَهِلَّةَ ذَاكُمْ وَرُوَرَيْ عَيْمَانُكُمْ رَنْسُوَ kuma rantsuwa kai kace ba za ka sake yi ba sai ka san yanda za ka warware da kanka wallahu maulakum Allah shine mai taimakon wa huwa alimu Allah shine mai yawan sani alhakim kuma gwani duk yanda kuka yi Allah ya sani saboda haka gobe za mu sake tashi insha Allah mu dauko farkon sura mu ci gaba da kissosi da na ƙarya mu dau na gaskiya mu jibe domin an ba ka gaya ma tsoho hannun hagu ba mun kazo da dama sai ce baka san hagu ba din haka yake mana shi yasa muke zuwa da hagu din da dama da yaji sai haka ashe ya sani kimi يبقى ربنا ني مو متكاجي ربنا اتنا بالدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار لله الامر رب السماوات ورب الارض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والارض وهو Yeah.